أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب السماوات والأرض ونزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Yan uwa, a yau dai an ji mu shiru kwana biyu to amma insha Allah yau ga mun zo da wani babban sirri wanda yan uwa za su amfana da shi kuma za a ji daɗi amfani da shi insha Allah. Wannan sirri na da abun mamaki sosai da izinin Allah. Saboda haka muna gaida yan uwa da fatan mun sha ruwa lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sada mu da alkhairi, amin amin. Bayan haka insha Allah ta'ala wannan sirri mai abun mamaki mai dauke da sirrika masu girman gaske insha Allah ta'ala. Wannan hatimi dai gashi nan kuma za mu muku bayani shi yadda ya dace da izinin Allah. Wannan hatimi dan uwa, kada ka bari wannan hatimi ya wuce ka baka yi amfani da shi ba, domin ko ta wata siga ka yi amfani da shi za ka samu biyan bukata sosai da izinin Allah. Wannan hatimai da kuke gani guda 6 suna da abun mamaki da abun al'ajabi insha Allah ta'ala. To amma kafin mu shiga cikin bayanin su wayannan hatimai, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna alaman liking a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. To insha Allah ta'ala bayan ka gabatar da haka dan uwa, mu shiga cikin bayanin wannan sirri kamar haka. A wa'innan hatimai masu abun mamaki da abun al'ajabi, idan ka rubuta wa'innan hatimai da kake gani, kai laya ka sa a shagonka, to za ka samu ciniki mai yawa mai albarka. za ka yi ga mamaki ta yadda mutane za su na ta zuwa sayayya a shagonka, kuma za ka samu alkhairi a wannan shago naka, sannan kuma za ka samu ɗaukaka a kan harkokin kasuwancinka. Wa shifa'il amradi, wanda ya rubuta wannan hatimai guda 6 kullum kafa ɗaya ana sha tsawon kwana 7, to zai warke daga dukkanin wata cuta da yake da, kuma zai samu rigakafi a kamuwa da waɗansu cututtuka da izinin Allah. Wa dafa'ul kaidil a ada'i, da dafa'i na sharrin maƙiya. Ma'ana idan ka rubuta wa'innan hatimai kamar yadda kake ganin su, ka sha su tsawon kwana 3, to ka tsira daga sharrin maƙiyi ba za ya iya cutar da kai ba. Idan kuma ka rubuta wa'innan hatimai guda 6, ka yi laya ka sa a kwalba ka birni a kofan gida, to ba wanda ya isa iya shiga cikin wannan gida naka, barawo ko mai sihiri ko mayu da izinin Allah. Sannan kuma idan ka rubuta wannan hatiman guda 6, ka yi laya ka daura, kana zuwa wajen kasuwanci da ita, to za ka ga buɗi da kuma ci gaba da izinin Allah. Idan kuma aka rubuta kuma again aka yi laya aka daura, to ka tsira daga cutarwa na wasu azzalumai ko wasu macuta ko wasu maƙiya da izinin Allah. Wa fatahul rizqi, da samun arziki. Ana rubuta wa'innan hatimai guda 6 a sha su tsawon kwana 7 domin neman arziki, to za a ga buɗi na alkhairi da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu yan uwa, wannan hatiman kenan masu abun mamaki da abun al'ajabi, wanda insha Allahu ta'ala duk wanda ya ɗauke su ya yi amfani da su zai ga tasirin su da izinin Allah. Allai wa'innan hatimai suna da girma, suna da tasiri na wa'innan sirrika kamar yadda kuka ji mun ambata muku da izinin Allah. To saboda haka insha Allah ta'ala yan uwa, anan za mu dakata.
nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna like a wannan bidiyo, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su masu amfana. Insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, kamar yadda ake ta tambayan mu kowane lokaci, sirri na calabi ko sirri na budi, to insha Allahu a wannan satin da zai shigo, to insha Allahu 'yan uwa za su na samun sirrika masu girma kuma masu albarka insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, kada a manta da ba da ƙwarin gwiwa da ake yi a kowane lokaci ta hanyar subscribing ga wanda bai yi subscribing ba, ta hanyar yin lakin a wannan bidiyo ga wanda bai yi lakin ba, ta hanyar yin sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. To saboda haka Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma 'yan uwa Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan azumin lafiya, mu ƙari lafiya. Saboda haka insha Allah a nan za mu dakata. Da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da kuma wani sirri a wannan channel mai albarka. Kuma insha Allah sakamakon hatiman guda 6 ne. 'Yan uwa su duba a comment na channel, za mu sa musu takardan hatiman domin kada a zo a duba a bidiyon a gaba su fito da kyau ba. Sai a duba a comment na channel za a same su da izinin Allah.